ku yi mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Ok, yau da zan yi interview comedy. A kuma bakin magana. A ka ce yau za mu sha magana kenan. A yau da magana. Ai tun da na ganka na san da magana, to ya ake ciki ne? Ina da ƙorafi. A ƙorafi kuma, to akan me? Kan ƙananan yaran da aka ciwa zarafi. Ka fresh emiya, mu bar wannan magana. Kawai mu yi magana akan zaman lafiya. Mu tattauna akan shi gani na zayafi. Mun bar matsalan haka ta yaya zai tafi. To yanzu ya kake so a yi fresh emiya? Dole mu gyara. In mun yi gyarawa fa. Saboda haka na jawo asara. Asarar me kuma? Na rai da dukiya. To ai wannan kai ya shafa. Da yarka ce ta yaya za a yi haka ka fara. 'Ya'yan banki kawai alaji. Kwadayin dukiya. Ai kudi ababen so ne, waye baya son kudi? Koko saboda neman duniya. Ashe ka gane mutumi na. Ya sa ka mai da kanka kare mara zuciya. Abin kuma da cin mutunci ni ne ma kare. Kaga kowane magana muke ne. Magana na kiya kan fyare. Oke ka ce ba da ni kake ba. Wani katin ba za a biyar ka ya fyade ka. Ai wannan kaddara ce. Sai a kira ta karuwa. Wai daya, wai ne ma kamar mai aure ne? Ai ba ma ni da yar. Kana da kanwa. Kuma ita ma babu. Sannan idan baka da ya kana da yarwa. Asha ita ma babu. Idan ka ce babu to ai kana da uwa. Saboda haka wannan abun ne ya shafi kowa. Saboda